A lokacin da zaben shekarar 2023 ke ƙara gabatowa, al'umma na ci gaba da fitowa domin gwada sha'awarsu na jagorantar al'umma a mukamai daban-daban na cikin jiha da kuma ƙasa da kuma na tarayya. Na baya-bayan nan shine Dr. Lawal Bala Sule, ɗan asalin jihar Katsina, wanda ya fito domin ba shi dama jagoranci al'umma zuwa majalisar dokoki ta tarayya a matsayin wakili na shiyar Katsina ta Tsakiya. Ya bayyana cewa wannan wani gagarumin ƙalubale ne da ke gaban al'ummar jihar Katsina, na cewa sun ceto rayuwarsu da kansu na zaɓar masu ilimi daga cikinsu da kuma masu basira, wanda za su wakilce su da kuma gabatar da ƙudurorinsu a zauren majalisar dokoki domin samun maslaha. Time ya zo wanda dole ne mutane sai sun motsa daga halin da suke ciki, sun yi sama. Bai yiwuwa su ta yin ƙasa haka yadda ake. Ya bayyana cewa da dama waɗanda suka je wannan majalisa sun ba da gudunmuwarsu, amma kuma ana so a samu tazantuwa da waɗanda suka fi su jajircewa da kuma wanda za su ba da gudunmuwarsu, na cewa har yanzu matsalar rashin tsaro, rashin ayyuka ga matasa da kuma rashin samun wata hanya ta dabaru musamman ta hanyoyin noma yana sanya matasa suna zaman banza a cikin jihar Katsina. Ya bayyana cewa idan ya samu wannan dama zai bijiro da al'amura da dama wanda za su shafi al'ummar jihar Katsina kai tsaye, tare da rage dogaro ga ilimin boko wanda a halin yanzu ya zama halin la haula. Da turanci ne ake, so wanda bai iya turanci ba kada a ce ya je wurin nan ya tsaya ta yi wani aiki. Dole sai da turanci ake yin magana. Bai yiwa babban gari kamar Katsina, babban ƙasa kamar Katsina, wadda ta yi suna kan ilimi, amma in an tashi tura wanda zai wakilce mu bai ma iya kare kanshi bare ya kare mutane, millions of people. Sai an tsaida ka kare kanka, kuma da turanci za ka kare kanka. A yi ma tambayoyi ka ba da amsa, a tara jama'a a ce ka je ka yi masu turanci. In an ga ka iya wannan sai a ce okay to ka zo kuma ka hidi menene kake gani shine matsalar da zaka je wurin kai bayani kanta. Dr. Lawal Bala Sule ya kira ga al'ummar jihar Katsina na cewa sun ba shi dama domin gwada bajintarsa da kuma ƙudurorinsa a zauren majalisar dokoki, tare da cewa jagorancinsa zai zamo a bisa adalci da kuma yin sa a faifai domin ba shi shawarwari daga al'ummomi magabata. Duk da yadda wannan abubuwan suke karanci, ya kamata a ce a sake su isa gun mutane, ko mutum nawa ne su dan samu sauki. Ka duba ka ga harkan ilimi, an ce akwai yara 70,000 da basu je suka yi samu yin jarabawa, saboda da ana biya masu, yanzu ba a biya masu ba, iyayensu kuma ba su iya biya masu. To me zai hana a cikin jiha a yi examination body da zai masu exam, a yi certified ɗinsu for only Katsina state. A je a sa su harkar entrepreneurship, a yanki gona a kira su yaro 77,000, saboda Allah da Annabi. It's one of the biggest workforce. Ko estate ake so a gina ma 'yan gudun hijiran nan, wallahi za a gina masu da yara 70,000. Dr. Lawal Bala Sule ya bayyana cewa halin da al'ummar jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya suke ciki, suna neman jagorori na gari wanda za su ɗauke su zuwa mataki na gaba, na cewa siyasar yanzu ta wuce yadda mutane suke tunani na halin baya. Dr. Lawal Bala Sule dai ɗan asalin jihar Katsina ne, kuma ya yi ayyuka da dama a wasu kamfanonin mai na wajen jihar Katsina, kuma a halin yanzu ya dawo ce ba da gudunmuwarsa domin gani irin halin da al'umma suke ciki na tattalin arzikin ƙasa, rashin ayyukan yi. Ibrahim Kabir, labaran NTA Katsina.